Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a da fatar mun tashi lafiya. Yau kuma na dawo. Yau zan yi magana game da mata musulmi, 'yan mata, zawarawa da matan aure masu raye-raye da 'yan tumaye-tumaye suna sawa ga TikTok. Wallahi ku ji tsoron Allah. Mu an ma jawo mu ga TikTok ɗin an samu saboda a yi wasu classes da za su faɗakar da jama'a amma mun kaki. Saboda ma'anar da an ka ɗauka an ka sa ga TikTok ta bambanta ga abin da bature tun harko yayyo shi tun can bagili ne. TikTok yi ne an ka yi don jawo hankalin jama'a, amma ba wai an ce sai harkar tambaɗa ɗaya ba, har da na ƙwarai. To ba mu ma yi na ƙwaran ba, mun yi shiru mun ƙyale. Na ga wadda ta sa wani wa'azi da wani malami ya yi game da TikTok tana cewa wai malam kabarin ka daban na wanda ban. Wallahi ki ji tsoron Allah. Allah babu ruwa ne da gidan wanda ke hito. Allah babu ruwa ne baya ba da lamuni ga mutuwa in lokacin ta yayi wallahi sai ka mutu. Kuma sai mutum ya mutu. Sannan sai ai ma mutum shari'a da abin da ya yi. Wani mutum yana ganin wai wani na yi bai yi magana ba, baka hidda haki ba. Mu dai mun yi magana wanda ya ga dama ya gyara kuma Allah ya sa mu dace. Maganar gaskiya guda ki hito babu lullubinki babu komi ba wata magana zaki ba wani jan hankalin mutane ba ɗaki kama raye-raye kina sawowa ke ta wallahi akwai matsala. Ya za a yi al'ummar mu ta gyaru? Ya za a yi ku ce maza ba su ganin ku suna ganin sha'awar ku suna kaiwa gare ku yadda bai kamata ba? Gaskiya ya kamata mu tashi tsaye. Sannan yana nan hakkina nan ga uwayen yaran nan daga kallon su da kuma mazan matan nan masu aure kai kana ce ma kanka namiji matar kana haitowa ga TikTok tana rawa ba ta da ko kyallen gyale sannan ka to kana ɓaci mu da annan ga social media muna jawo mutane hankalinsu. To wallahi ba ma namiji kake ba kai ka kowa zama sauna. Kuma kar ku sake magana ma irin ku waɗanda kun san kuna nan kuna yi ne wallahi kuma bari akwai gobe.